To ku kuna tunanin cewa idan musulmi ya yi wa'azi da Bible, kuna expecting pastor ne zai tashi ya ja masa kunne? No, idan pastor ne ya tashi ya ja ma musulmi kunne ya zama conflict kenan. Abin da muke gudu shine wannan, conflict din ne wannan. Idan kuma kuna expecting idan pastor ya yi wa'azi da Kur'ani, malami daga musulunci ne zai ja masa kunne, shine fa conflict din fa. Pattern na zaman lafiya shine idan musulmi ne ya aikata kuskure, daga cikin musulmai za a tashi a ja masa kunne. Idan Kirista ne ya aikata kuskure, daga cikin Kiristocin ne za su tashi su ja masa kunne. Wannan ne pattern na zaman lafiya. Idan za mu so gaskiya za mu bi pattern na zaman lafiya. Shine idan Kirista ya yi using wani kalma wanda zai ɓata ma musulmai rai ko kuma na tsokana ko wani tsangwama, mu daga cikin 'yan gwagwarmayan Kirista mu ne za mu tashi mu yi magana. Saboda ya nuna cewa irin wayannan abin da wayannan pastocin suke yi ba da yawon Kiristoci suke yi ba. Idan kuma daga cikin musulmai ne wani malami ya tashi yana tsokanan Kiristoci, yana zagi da sauransu, abin da ya shafi abin da muke girmamawa, 'yan gwagwarmayan cikinmu da masu son zaman lafiyan cikin musulmai su ne za su tashi su yi magana, su speak out akan ba sa tare da irin wannan abu. Idan zai daina ya daina. Wannan fa shine pattern na zaman lafiya. To ku kuna tunanin cewa idan musulmi ya yi wa'azi da Bible, kuna expecting pastor ne zai tashi ya ja masa kunne? No, idan pastor ne ya tashi ya ja ma musulmi kunne ya zama conflict kenan. Abin da muke gudu shine wannan, conflict din ne wannan. Idan kuma kuna expecting idan pastor ya yi wa'azi da Kur'ani, malami daga musulunci ne zai ja masa kunne, shine fa conflict din fa. Pattern na zaman lafiya shine idan musulmi ne ya aikata kuskure, daga cikin musulmai za a tashi a ja masa kunne. Idan Kirista ne ya aikata kuskure, daga cikin Kiristocin ne za su tashi su ja masa kunne. Wannan ne pattern na zaman lafiya. Masussuka kawai tun da yana da nasa bakin jini ne a addinin musulunci tun a da. Amma wannan maganar da ya yi is a simple fact da cewa idan har Kirista ma za su tashi suna shiga masallaci suna yin wannan abin ba zai daɗi ba. Still Christian ma the same thing. Idan abin da suke yi da Kur'ani, idan musulmai ya tashi ba zai, shine ma abin da yake faru kuma baya yi ma kowa daɗin. Shine ma rikicin da ma ake yi din ma. Pattern mai kyau ne wannan mutumin ya bi. This is the direct pattern. Ban gane abin da mutane suke so ba. Ni na ga alamu yanzu arewa ma ba mu san me muke so ba fa. Ba mu san ma me muke so ba. Wannan pattern shine asalin pattern din. Mu danne tsagerun cikinmu, kuma ku danne na cikinku. Shine zaman lafiya din fa. Kana expecting yaronka da dan wani sun yi fada sai ka je ka daki dan wani ka rike naka, ko naka ne yana da gaske za a ce kai ne mai laifi. Ka je kana dukan dan wani, rikici ne zai tashi. Kowa ya gyara nashi ne ai. A'a.